Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Shiri ne wanda yake leƙawa kasuwanni kala daban-daban ya kuma ɗauko muku hada-hadan mutane kaiwa da komowansu duk dai a kan al'amuran da suka shafi kasuwanci din a kuma cikin kasuwanni. Alhamdulillah ga muna akan Zoo nan cikin garin Kano, inda muka kare a wani babban shago na sai da kyallaye kala daban-daban wanda ake kira wato da duniyar yadi, duniyar ɗinki, duniyar kala kamar yadda muke gani a bayan. Yanzu muna tare da Malam Shu'aibu da ake kira da sarki go? Sarki ba. Zai gaya mana sunan shi sannan mu ga kuma me za mu yi tattauna da shi. Mene sunan Malam? Assalamu alaikum. Na Shu'aibu Garba Idris. Ana kira na sarki duniyar yadi. Ɗaya daga cikin manya-manyan masu sai da kaya kenan a wannan duniya ta yadi din. To Malam Shu'aibu, ga kaya na gani kala daban-daban. Wasu nau'o'in kyallaye ne kuke saidawa a nan? Yadikan da muke cewa akwai, muna kawo da aba, kwatano, indiya sai yan wannan yan Dubai. Yan Dubai. Wannan nan da na gani akwai kwatano, akwai indiya, akwai Dubai. Shin sunayen kyallaye ne ko kuwa kasar da ake kawo kyallaye? A kasar da ake kawo kayan ne. To amma kuma su kayan suna da sunaye daban-daban kamar yadda na gani ko? Akwai sunayen, akwai filters, akwai kuma normal yadika. To kuma wannan kayan daga can kuke sayowa kai tsaye ko kuma kuna sayowa ne daga hannun manya-manyan 'yan kasuwa? Gaskiya da kwatano ko awa daga can muke sowa, amma indiya wannan Dubai a wajen wannan 'yan kasuwa muke so. Amma kwatano da aba can za a je a dauko? Can za a je a dauko a kawo su. Dare ake kawo su. Dare ake kawo su. To ban sani ba ko irin kalubalen da al'umma suke fama da shi na rashin zaman lafiya da kuma rashin kwanciyar hankali a 'yan kwanakin nan. Shin kuma kuna fuskantar irin waɗannan matsalolin a wannan duniya ta? Gaskiya muna fuskanta. Ai kaga tafiya a mota, muna ɗan tafiya a mota, kaga muna ɗaɗɗar tafiya ko hanya ana ɗaɗɗar zuwa ɗauko kayan. Wani lokacin ma in aka ce akwai matsalar hanya, dole sai an ɗaga wani satin a tafi aje a ɗauko kayan. Shi yasa ba ya yiwuwa saboda al'amuran yau. Gaskiya saboda wani lokacin za a ce suna 'yan fashin daji suna kan hanya, dole sai wani satin ko kuma a ce kwana biyu a daga kwana biyu a dawo sai a tabu a motar. To a karkashin ku akwai wasu da ke zuwa su sari kayan koko sai dai kawai ɗaiɗaikun mutane da za su siya wanda za su ɗinka? Gaskiya da yawa akwai wanda suke zuwa suke sara kaya sosai ma. Idan Kaduna ma ko Nijar ma, 'yan Nijar ma suna zuwa suna sara kaya a duniyar yadi. To abin da ban sani ba, me yasa kuke daga kudin kyalle musamman a wannan wata na Ramadan da muke ciki, watan da ya kamata a ce an sauƙaƙe kudin kaya saboda jama'a su samu su fa'idanta, ko kuma kuna targeting ɗin wannan wata ɗin wajen ƙara kudin kyalle kuma mutane su takura? Gaskiya dai wanda ya san duniyar yadi da shekara 5 ko shekara 10 baya, gaskiya ba ma, in azumi ya zo ba ma ƙara kuɗin price ɗin kayan mu, yadda kayan mu suke haka suke, ba ma ƙara ba ma ragewa, daidai suke. Ko azumi ya zo ba ma ƙara kuɗin kaya, daidai yadda suke, ko bayan azumi ma haka kayan mu suke, ba ma ƙara ba ma ragewa, a daidai suke. Wani dalili ne kan sa a samu ƙarin kuɗi ɗin misali? Kaga saboda wannan tashin hankalin nan da ake yi, hanyar nan da bai da kyau, kaga yawanci ana 'yan mota suna ƙara kuɗi mota, ga mai ma yayi tsada, to shine akan wannan abun aiki za ga ana ɗan kasuwa suke ɗan ƙara kuɗin mai a kuɗin transport. Kuma idan aka ƙara kuɗin transport wajen shigo da kaya, dole ne kuɗin kyalle shi ma ya. To ga kyallaye na ga kala daban-daban, wanne ne daga cikinsu suka fi samun shiga a nan wurin ku? Gaskiya dai kaga irin wa'annan masu filter nan, gaskiya su ma suna shiga sosai. Su ne 'yan me kenan waɗannan ɗin? 'Yan Dubai. 'Yan Dubai kenan. Akwai kuma 'yan kwatano, su ne za ka irin waɗannan su ne 'yan kwatano. Ga 'yan Indiya can su ne waɗancan su ne 'yan Indiya.
yadda na gani kenan, amma ai kamar sukan zuba ko su canja kala. Gaskiya ba sa canja kala. Gaskiya diyalikan da muke kawo gaskiya ba sa canja kala. Saboda kaga duniyar yadi aka ce. In aka ce duniyar yadi gaskiya ba za mu rinka kawo kayan da za mu rinka kwarakwas somomi ba. Ba kawo kayan da za su rinka zuba ba. Kaga ana kawo kaya wanda suke zuba haka somomi ba su rinka zuwa ba. Hakika. Kuma za a rinka bada a gari ana cewa duniyar yadi ba suna kawo. To gaga kamar yadda kai bayani yadda mutane na zo na samu ana ta shiga da fita kuma mun dan dakatar da mutane saboda mu samu mu kammala daukan wannan shiri. To ban ga kamar da kayan mata ba kwa kawo wani kyalle da ya shafi ma kallayen mata kamar wannan kalar kaga wannan kalar na mata na gane kaga wannan ma mata suna dinka shi dogon riga a cikin ma akwai kaloli na mata oke su ne can wanda naga an jejjera su a gilasai da sauransu a ciki na mazan ne da aka dan fito da su aka amma na matan suna ciki akwai wani bambanci ne tsakanin kyallen da ake saida ma mata da wanda maza ke dinka ko duk dai kudin su ɗaya ne ana dai tafiyar da al'amari akwai bambanci da siya na matan kan fi dan tsada ko na kasa na matan suna yin tsada na mazan masu na yawanci price ne ya danganta kuma kila daga inda aka ɗauko shi da kuma yanayin tsadan kyallen da yadda ake abin nan to ban sani ba akwai likitoci ko kuma mu ce teloli waɗanda kuna da alaka da su misali ku kai kyalle su je su ɗinka muku ku zo ku sayar da ɗinkakke ko kuma a'a kyallen ne dai kadai kuke saidawa tunda na ga an sa duniyar ɗinki a nan muna ɗinki a ciki muna da wani brand a Hotoro muna da shi a Tare na gane mutum ya siya kyalle a wurin a ɗinka mishi sai dai kawai ya sa ya wuce kuma akwai readymade wannan mutum yana sauri zai zo ya sayi yana so zai dan yi tafiya a gaba sai ya jira an mai dinki ba to akwai readymade ko dauka zai ko ya saka a wajen allo abin zai bada sha'awa idan ya kasance mutum ya kawai yanda ke akwai kyalle ka zai sai dai ka zo kawai ka ga kyallen a gwada ka a wurin a dinka maka komai da komai ka saka wuce a ga wannan abin da ban sha'awa to amma kamar na mata din shi ma din haka kan wakana ko kuwa maza ne kawai ake musu wannan ka samun fura da aja akan dinkin maza gaskiya dinkin maza gaskiya da yawanci gaskiya ɗinkin maza muka fi gaskiya sosai wallahi. To ku gwamnati na ɗan taimaka muku ta ɓangarorin harkokin sana'ar taku ko kuwa dai ba dai wani abu da kuke kallo daga gwamnati? Gaskiya to ai kaga ba za mu ce ko gwamnati tana taimaka tana ɗan yi mana wani abubuwa ba saboda ka san shi mai gidanmu shi yake zuwa yake oda kayansa ya kawo su. Shi yasa. Ba wai ana haɗa hannu ne da wasu ko gaskiya ba an haɗa hannu da wasu ba na gane to abin yana da abin nan ban sha'awa haka da sauransu na ji ka ambato wasu wurare da ina ne kace Hotoro muna da brand a Hotoro sai a Taroni wajen amma nan dai shine babban wuri nan ne babban brand na Zurat ba shine babban brand na Zurat na fahimta na gane to mutum zai iya zuwa da yaran shi ma a zo a duba a dinka musu ba da nashi har da ma iyali kila gaba daya a dinka to ba san waɗanda suke regiment din da kace manya ne kadai ko har da kananan yara da mata har da kananan yara duk muna dinkawa kowanne a regiment din regiment ai akwai na kanana akwai na manya dukkan su akwai dukkan su akwai za a iya samu mutum ya zo ya dauka to kamar wanda ake sa musu individual mutane haka kala daban-daban za su iya zuwa mutum shi kansa shi kadai ya siya kyallen ko dole sai dai kamar sari kuma akwai bambanci tsakanin kuɗin wanda zai siya da yawa a matsayin sari da kuma wanda zai siya kawai don ya saka akwai bambanci gaskiya akwai wanda in ya zo sari ba za a so da wanda za a so guda ɗaya ba ko kuma guda biyu haka wanda zai sara dole akwai bambanci kuɗin akwai bambanci akwai discount gaskiya ne to yanzu ba kwa haɗuwa da wasu kalubale misali na abokan sana'anku misali ku kun je kun siyo kaya da a tsada ku zo ku tarar an sauke kaya ko kuma dai muna yin wannan ana gasa muna samun wannan kalubalen mutum ya je ya siyo kaya a wannan ya je ya siyo kuma a samu bambancin kuɗi amma gaskiya a yawanci gaskiya ga mu kamar duniya yadi gaskiya ga kalolin yadi kan gaskiya daban suke ko a kasuwa ma ga kalolin yadi kan ko in ka je ma kasuwa ko ka sai yadi a nan duniya yadi ba lalle ne wani ka same shi a kasuwa ba ya muna kawo littafin yadika ne gaskiya sabbin fitowa sabbin fitowa saboda sabuwar shekara tana za mu kawo littattun kaya wanda ya gani a duniya ya zai ce wannan ya diga suna da kyau
wanda kuma aka gama yayinsa shikenan shi ya samu ga kawo kaya ba mu ƙara maimaita wani kaya idan mun kawo wani latest ka san yanzu zamani ya canja yanzu kowa mutane suna son kalolin kaya. To da wani albishir da zaka yi ma masu kallon mu kasancewar Ramadana din nan gashi ya riga ya zo kuma ana son a sayi kyalle da dinkin sallah. Gaskiya ina masu kallo albishir a duniya yare mun yi sauƙin kayan mu ya kamata a ce kwastomi su duba kaya a duniya yadi ko ma ba a brand ɗinmu ko na hotoro ko na taroni ko na zurot su je su duba saboda mun yi sauƙin kaya gaskiya muna yin sauƙin kaya gaskiya da azumi ma sosai muna yi. To Malam Shu'aibu kenan ɗaya daga cikin masu sai da kaya a wannan kamfani nasu na duniyar yadi. A madadinsa ni Abumanar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da ku a gobe in Allah ya kai mu tare da wani bakon na musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.